Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sahabai kul margantai da tifjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si ko kan nabi ne ta kana ganda ita ka ko kan na da mai istaka an bayirin da haika shi bai irko no gaba haikan te kabisa da haikan gogate da haikan manti da ti mata na ga ciya da sujin da halla sai dumanti kasin na me asin da hirri am tabbatar da yoga da yokan ba da yokuru da yokirko ne san ba suji ta kare kul marganta ce sojo da halla sa tabbata wundo wariga da sahabai ga da wari kan na sahabai ce ban daga nan na boryan diyan kalkayendo irka sijir su bananta tarifai wandunka sijir kan rayar gadi annabiyan mai kisai itar zana tarifai insha Allah hirin ya kufusin albarkantai bolai mirganir hunkun gwarara irgama wadda zanta fokatun irko subhanahu wa ta'ala waliyaira irko in darda sambu dun yi kisin ba lahara hal irko in boradin zammu bal rone agobore kayan alfagai igi darda sambu hala to nan ka alfagai ni kirkaka wa annabiyan mano wal makan annabiyan mano matkai diya wa dul karnaini la ya no halaka so imran mu halaka so alfagai ni kirkaka tu hala annabiyan mano wal makan annabiyan mano to irko ta madarzantawa kan kisar bagadi ma gobore kayan alfagai salan hala annabiyan mano wal makan annabiyan mano amma san zan zanganta mace annabiyan mano irko ta madarzantawa ngati Luqman al-Hakim alayhi salam Luqman kun nigidi borenga mawon dan ga ibe de kan alformanta fumano amma bore bayan ya saki sabai ya anno kadalika Luqman al-Hakim borengo na kayan nigidi kuban di sanni ikan ikuban da sanni hikmancen sanni alformantiyan ki samu kufurma na Luqman al-Hakim ga kan makin boram zon kun ko mana Luqman al-Hakim bumbu kissa wala tarzana ga irko subhanahu wa ta'ala nirko tamawa darza sambu abarkatun mana irko waliyira ndin yikisin ba Allah hara bore mirgana irsi girsu bananta tarifai wandunka sijirkar rayar gadi annabiyan makisai tarzana tarifai ya dunno kadalika irgidi irko wali hannai sahabai da tabi'i da atba'u tabi'ini bore kendir ko addina ga kisini ginin da banda ikise tarzana tarifai iddoro warar ga bargadi adam mai jasantai kayan addina doran di jijini ji banda kin do koi imani sallama kin do man kunda labari irgidi ikise tarzana tarifai wa kan wanda tarifi sijir kai ga tonan di ai al-hasan abubakar ai irko subhanahu wa ta'ala ware burkul kan dai ga sigira soliyan da sayarra irko mir margum nura irko mir margu jannatul firdausi Luqman al-Hakim alfagaini amanu katimana Luqman bin Anqa'a bin Suddun alfofonni igina ce Luqman bin Saran matkan wani alfakasi ne as-Suhaili an wani filin mana Ibn Jarir at-Tabari Luqman al-Hakim alfagaini sharfu labu kan Borno afwanni abafuni mana Falastin labura kamar ganna Annabi Dawud alaihi salatu wassalam agatin mana goite da Annabi Dawud sai alaihi salatu wassalam alwatu ibn mana Luqman al-Hakim bafunai alfofun muni matkan walewo qatad ningina Abdullah ibn Zubair ha kufun mana Luqman al-Hakim ga ngumuni hanfu Abdullah ibn Zubair sahaba darzantan anan mu ngin Jabir ibn Abdullah ha kafun Luqman al-Hakim ga ifuna ran murgum mana bere kutun mana haikaran ga Luqman ga ngono Jabir nasi Luqman al-Hakim al-burdun gurino ya no kadalika ga kurbino mana burbino walau abarkatun mana haikan Sa'id ibn Musayyib filla ani Luqman al-Hakim amatkal mana burdun gurino wadin manda sudan burbino matkan hanfo abul aswad duwali tabi da ranta na ka Sa'id ibn Musayyib da ne hin alfaga
ay gogin hano hayan katum mana hayke ga bayin ba ayin bai katum mana birai alfaga zagan tabinda alfaga nasi henin abul aswad masiraham zam tabbat abarkatum mana ran kurbi era buri hindu darzante kayan igi misali kadde labu bandabo ijina ngiti mana bilal irko subhanahu wa ta'ala darzan sahaba ga mara halin ko inda kabawon bura kurgo kai ngi hinno irko subhanahu wa ta'ala suban and kabawon ya no kadalika abarkatum biyera budarzante burakati ni mana mahja'i maula umar waziru umar al-khattab wa waziru abarkatum burbiyera lukman al-hakim burbino tabbat katum mana sudan labu burbi matkan wani wo ibn kathir rahimahullah ta'ala kan da manan tirakan tal bidayatu wan nihaya ra lukman al-hakim ne borno kan irkon subanandi berei hikma nganda annabi matare gami ine lukman al-hakim asuban irko subhanahu wa ta'ala min no hikmadin ina haifo ce hen lukman hen alfaga ifo sai nun suban hikma ne man suban mana annabi matara zamir ko subhanahu wa ta'ala lukman sifanda borno kan wanda hikma hali gina til lukman al-hakim ane tabbat irko subhanahu wa ta'ala anin subanandi har hinko ne gamai bere da annabi matare ingu suban hikma annabi matare al-haqqi bayan ai wa kadalika da mana al-haqqi tinasi to baka wani matka ibn kathir rahimahullah ta'ala a tabkan wani kisnu karagon duguniyan katumi mana haikan barka arakan dalle buradin isa sabu mana isa sifa katumi mana buragazin wani sikasi ne sa'id ibn bushair tabbat burodin alfagaini guniyan gara katumi mana a wani misara lukman al-hakim irkoy no hikma halato na ka wani hikma sannai a sanni gontarai a gabatire da farkatai mutta malikiyan bukhariyan kalam ka haifo albidayatu wan nihayara ya no kan gagar sirora sahih muslim ra sunanira lukman al-hakim borno kan annabiyan mai igina fandu lukman al-hikma maskidi annabi alayhi salatu wassalam an misali kan lukman al-hikma bon alwato kan borai annabi alayhi salatu wassalam go agoga bangandi kan nan kai ko subhanahu wa ta'ala gani aram masi shirku ma aram masi shirku tedir ko subhanahu wa ta'ala zab tabbat shirku tunyano ingano annabi alayhi salatu wassalam agoga faman sahabai ci kar musaran muntanyi alwato kan sahabai hayawan sahabai kefan kul sahabai ne annabi sai to irramailu sun bontanyi annabi alayhi salatu wassalam ne tanya kan irko subhanahu wa ta'ala ga bunun da ingi ti lukman sanno na kan lukman al-hakim anin gizo ce mu shirkun dir ko zum shirko tanya biyarno lukman al-hakim matka alfaga filla ine borno kan wat kurka go saran kan nimdi ka te hikman labu wore kulu matka han fu bor funu ka lukman gra go gor ngi bore gamara agogo talibe gamara ane henin lukman bibi da aigin bayni ya talkano wadi mandal man mari kurku hay kusin se hayye hun kunni ne ya ni ma yonun dunya kurkul kabari ya nu watul bore gon wundo mega ir wakaten gor kadimi hun kunni berin di ir ifo non tu mana manzil woni ra henin lukman ay bam di desi matkam bi da gini bay lukman al-hakim ni ngumo mustam ku baradi nguna ane ha kan na irko subhanahu wa ta'ala ne gisi non gone ra har kai ni ofono ijina dai aine diyon wanda ya tiganda kafin mana wo burwane ga yan ne ne na gayi kafin haikan sai gunra yan ne bil kuma gon katun mana haike gun ko bare ga yan ne mo jina batu ai sizina yan no kazalika ai ke da kiyamul layli halaka so ai gal kol tonandi halaka so ai giyo birandi tabbat ai ge gorkut ne birandi yan ne mo ra haikukan sai guna ay sallam mukaddah kirri la sabbilti lukman al-hakim an ko gogoro kalmor fokka bis lukman jini ane henin lukman man cinin da no gal mane kuru bibi da nin no tibora de kay kutini si masano te kan tu manzil woni ra hun kuna te boddar dante hannum ka gorbori game borberi de bor kena
gallubo da koy go gonu na tay go bere samunga matano te kan to manzilo ne rahayni lukman ay bam dede shi lukman na se koddon no kirko subhanahu wa ta'ala koddor ya no kadalika ay cimsen ni rawas ke go salan cimne yici ay sifura kan sai gunara lukman al hakim an fa gogoro bor fogo lukman gun kan lukman bay kan borno kan amashkal mana talku mono haifu hali ne mana banyano ago lukman gun bida ago bor yala fanta ku siyasa hiyahi lukman di boradun gun yon kugumo ngono lukman al hakim nasi tabbatin go kefin le misano amma da dai be nongo duma ay kan niga da hadiyan danga yawo igina dai ma alkawal tonandi ya no kadalika mucimci wasu kan nugo salam boreshi tabbat mustangar boreshi lukman al hakim borno kan irko subhanahu wa ta'ala darzan ni kisin ba Allah hara irko subhanahu wa ta'ala lukman batu ya no irko subhanahu wa ta'ala al lukman dina batu lukman borno kini asalan kadde wat kan la sabu guste hakim wa ba salan hala irko subhanahu wa ta'ala qur'ana ra ay sur kubantu zuman ni kan irko subhanahu wa ta'ala sura madan lukman mana suratul lukman surao ala irko subhanahu wa ta'ala sal lukman bon wakadalika lukman sannai lukman hikma matkir ko subhanahu wa ta'ala sanno sambu zabe ni kalganda yamar yankan lukman ningi zo yamar dun dunya wara kul marganta wadin si irko subhanahu wa ta'ala lukman sannai warko ni tanji chargano lukman al hakim matkan da irko subhanahu wa ta'ala aka kisa sambu ya nan suma lukman al hakim a wani hikima sanne ani tanyi charga kace ay irko subhanahu wa ta'ala gun dunya wore wazu zan kan qur'an zumbu kalun dunya sunanta ine lukman al hakim hay kan wazu wani mafaro matkal fayi filanda lukman bin yo tabe ingi zo se kan muna da mo yarda a matkal mana can fano kan bo kusudwa muna da mo yadda a matkal mana harino kan matkul kan ni ce cin dan sudu hayadin mace shi ko yadda ka fanna muna da mu yadda lukman ningi zo se ai ga bayin mun du ilmu kwaro windi kwaro ne wo ilmu kwara windi amma mutun kai gana haike ni ya mar mun mai si wadin ban mu kuru haikul kan bore go teru windanta ale zo se boy farka wurin koi in farka boy kin ngai jini ale zo se to nem kar farka won no wonu farka boy lukman al hakim datti jano sarkar farka won ikabis kunda fo nga kalima kunda dum rego ne hey alboro si bakar gunda tijano sarkar farka bon ya izo go farka candi ni bakar ko ciasi ito jina ne ko ciasi ni mai kuma redin ni ko ciani ngama lukman al hakim ale to ne muzu mun karu ay farka boy izo kawri ka kibis kunda fo ga nge moy barka za kuli ne hey fo gunda tijawo zan kasar yan da is da kayan in kan su da tijano godur wayin dungara an ko ciya da ko ciya muka ko don farko bon ito jini fulani izo sinima bore ni sanno mo hakici anin ma ane to so na ir kulum kar farka bon ikunga bore ka kul sar kar farka bon ye ka bis mana kunda fuga ine haifo gundo tijawo dingi izo farkawo kan boy kul sar karu dangare ma ci fundu no go mana farka ga hamani ne bin ko gai ito jin kula ne izo si he aiziya ne mai kan moredin ci ale yi ci molto ne mu farka bo ngi hinu mana banda kono datti jari ngi izo mu farka bon ikaka bismana kunda fo ga haraka so ibarka zagu ine gun datti jawo azan ci jangai wa kazalika dabar bunai irko ne farka taka borem do ka boy ka karu ka jeje aran wor ko ne arno farka ga bone cini aran maka ga farkawo boy kidaran jin farkam ka te zan kamen cini aran borhin ka go dirti ga wani mana da barbunai alwato kito jini ngunu lukman ngi zo ga yani to izo si ndunyaw kan ne adam ai zai yadda mu sace shi muke shirku subhanahu ta'ala yadda ko kan nintaka wadin sai lukman al hakim anan gi zo seto mahangan so ginu wazu ya no kazalika mu kura hakurke yi cini si alwato no lukman ka fursun no ne yarra kai ko subhanahu ta'ala ay woni zuman mana suratul lukman ra ayyan mo no kirko subhanahu ta'ala ni daktarga na kirko subhanahu ta'ala di da sintin kan na kirko subhanahu ta'ala ko lukman al hakim a wanda da bangandi irko ne hakika inna lukman no be mana hikma
amir koy sabu katum mana haya kinno borkan nir koy kuku boran teno ngumo se borkan nir koy gutlay ir koy wo sakono koyno kiga sabu alwato kan lukman ningi zo se he ay iziya gongi zo wazu ane he ay iziya mas shirkun dir koy masamar ga sin dir koy subhanahu wa ta'ala se gani yando hare mastoru gana ya no kadalika masibaro sambu kanur koy subhanahu wa ta'ala ta kare fosi masir koy dinga ta kare fo margu mana ibadara hay kulkay ibadu no masir ko hinnisi zaman bai kan sirkodin a macikal mana sanya berino inna adamai zuwasi da hairahin kan boren dise zan yawon gunda sambu ya lafiyan wa kadalika daga zan beri bon ya annu abarka na nan da hakin tun mana jirihin kijin dilasa bai wadda sai mir koy kuku na hairahin kamun boren dise zami bakar nise ya annu kadalika irku subhanahu ta'ala non bakradin dan dai koy gaba kalam bakradin kanin na haire gami amma irku subhanahu ta'ala kaga ba da mai kaga mun ta kare shi an bonno nya da ba kan ga bakar bol sai bis bangai bon to bakradin irku subhanahu ta'ala non takkadan non da ba do ataka ne sai wannan sai ko ne mai sabu mai kuku mai ganan da sabu mana goyi wani kai tenisi ba da irku subhanahu ta'ala man haikuta da mai shi magurun gidi mana irko subhanahu wa ta'ala no boriyan dan kan bakkan nisi wane o hanno kirko subhanahu wa ta'ala ta adam mai simma na butiyan hari irko subhanahu wa ta'ala ne aran mabai kan wane o aran haire daran aran kul marganta aido na rangi amma mu da dai na haire inin can da canda namu duka shirkun dai inin can da canda haifora kan irko subhanahu wa ta'ala kutiyanno ine kan nam hayadin te hayadin murku ne harramandi irko ne musubon dumise katun haikarra inindan kan ta yi kutiyan haikarra tin da bere ya num goran da gore hanno ndin yara nam magana fondo katun borkan tubi kiyar ko subhanahu ta'ala ga a wani fonda tabbata ran bai kan ai do na ranga hukai ai gar labaran di haikaran gurgun ndin yara lukman ne he ayi ziya nin bai kan goy kan ni goy am sim mana kulum gurci ne kai ne yan an barkatun mu mana ton di gusaira be ne rana go walla bai ra ma bai kan kallu ko subhanahu ta'ala kan da kai ndo hani irkoi koy no kan gumun ta kare ga kan wori labaran di he ayi ziya mun jingaro kandi ya no gomdi amar ma borai ga ikufun mana mai riga musuru haikan gudu nin mana ce yan fondara tabbat wani amma cikin mana bisno kan ga haska beri ya annu halaka su he ayi ziya masin garbu zuwai masi san kan mana borai ga musu bonjar borai ce musu borai fanta musu borai dokkore musu borai kenandi ya no musu dilla bu banda bon da bolsai gidi kizan kam haddan yata yan tabbatir ko subhanahu ta'ala ko no kansiba borkan mana fundi bere ya no borkan bolsu mazamin ce dare ga he ayiziya ya no kadalika min jinda ya tiganda zam jinda kan irko subhanahu ta'ala ga sakkon da ka ba jinda kulu ngiti mana farke jinde lukman al-hakim aningi zo yamar wa kadalika ndabor kul kan hangal lukman al-hakim a wani hikima sanne shi lukman al-hakim a wani hikima sanne ga suka ba mu hanfa nan gi zo ce matkan imamuna malika kandanga mutta malikira ane lukman ningi zo se he ayiziya mu goran da borai katum mana bere ko ne mamanai ya no kazalika min ce kan gadan ike kan ga ma han suka mane zaman bai kan irko subhanahu wa ta'ala bin annuran din da bere haska mana bere haska matkan irko subhanahu wa ta'ala aga zai mir katarai da bene hari ina halfono lukman al-hakim awan bonkono ane lukman sai ai gaba mawi ai sai alman makande shi aga baso kan baba sai kulu basin ka kan baba sai kulu kan atin mana darasa kibin mana ba sai kulu almanoga alwato kan lukman na almanawi ani fejowi an denezo wa kadalika ndibina aka ka mana bonkono si bonkono na se wani no bisa hamai kula ne tabbato ne bisa hamai kula gagaruga bonkono do won ta gisi ina ate mana lokaci fo ayi kana sai ko ne ayi ba mu bifeji
makai sai ham jasante kan ba hamai kulu jasai almano ga basin ka kan jasu be mana basai kulu Luqman al-Hakim ayeki de nezo debi nezo ka kan mana bon kono si bokono na sai haifu bi dai ni yamar ma kan dai sai hama hanna ni kan dai sai de nezin debi ne kun mo yekin yamar ma kan dai sai ham jasanta ni kan mana be de nezin debi ne Luqman na sai tabbat ne haike ki ni si de nezin debi ne in ti mana ta kari da dai adam bai zai irko ni jarrab de nezo urbi nan tara to tabbat asin da mana adam bai tare ya no der ko bora batu bora de nezo urbi nan ya halasi to bora adam bai tara ku bai asin alfawfu ni alam tar miftahul fuad lisanahu idha huwa abda ma yaqulu min alfami fakam min tara min swamit lak mujibu ziyadatuhu aw naqsuhu fi at-takallumi lisan al-fata nisfun wa nisfu fuadahu falam yawqa illa suratul lahmi wad dami adam yaji awal gahamu harihin kano aga hamu farso giti mana de rezo farsi fa giti binezo hadda dai de nezo ndi binezo ka mana gaham ga hay kunno man kindi illa suratul lahmi wad dami kadai mana basin di birkunu wa kadhalika ndakaji du kurkan gozur windi mana charra asinda adam yaji treno wadin ta adam yaji bineze de de nezo no de neze ngiti mana kilezo kanga ci hay kan gobe mana binara ngono go bine zefiri ngono go bine labari ka tare wadin banda bine ngono gagari kudda bari wadin seno de leje annabi alayhi salatu wassalam anan da adam izbi kasun awan gagare man dami ikar ku kab mana de ne zado imne henin de ne niwo nikati ir da dai nike kulirga kai ya no kazalika wa kulkan nitansi kallu mum tansin bandi de neje alfawfono gene ihdar lisanaka ayyuhal maghruru لا يلدغنك إنه ثعبان كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تخاف لقاؤه شجعان أنا من دين يزو بتهين على ميزي زم تبت نبي كان دين يزي أما كل ما نقولني نوكن مباركر أنا ما دنكسو زمان سكوا كم مبارك يمكن وساري لكنهم كنا هيكون نوم ليدا كم بباكم وانغاري إنه كم بركول بهمبري وانغرا بركوسبا إنهم جندون دي burkusba ifitina amma hun kunde ne zeni dan sarera bora de ne zonun bon wi mana bon ka walde ne zonun da kam kan so na kan bora halki Luqman al-Hakim agwa wal hikim sannera matka al-fawfu fillah Sufyan ibn Uyayna ale ine henin Luqman mai kitin mana burja santa kan jasa da mai zai kullu abu bandawun Luqman al-Hakim ane burja santa ingati bora kan basi da borai imdinga merira borkan abasi muna da mu musedin goga meriti borkan da tun ga mero sai agane yoy basin borku buku sai hagarau to di goga adami da sin ci borira to boradnu Luqman al-Hakim matkal fay fillan da borno kan irko subhanahu wa ta'ala na berandi halato na kan wa tukul kal fago gon sandi da kalam kan Luqman al-Hakim a wani gon tare sandi ine Luqman se hanfu mana Luqman aningi zo se heyi ziya borkul musim warinwa kadde bore ken go humbur ko subhanahu ta'ala ya no musugur kunda kurra kadde bere ko ne kunda ibe imana ira gora akte mana ni se tontoni fato chino kan wonde riba Luqman al-Hakim agwa won gontere sannera hanfo in Luqman ha bore ra mai no te suru ka babora kulu Luqman ne borkan suru haika gi hinga doran dika gi hin e mana borkan suru haika gi hin ka fasa kula hin suru dangin bora doran di imma zan funon nuwo wala bor funon doran di muhin suru alwato din tabbat wani ngunu mana bor wani ngiti mana suranta boranin dorandi alwati kan digi kai fo sar borase kunni hin suru ko goro mana hikultasi to tabbati ne borwani ngiti mana Luqman al-Hakim ne borwani ngiti suranta yekine Luqman si mayno tebere bora kulu Luqman al-Hakim ane bora kan goce ci waskulu tonton boriga mana bor kan waskulu asigi di kan boriga na halin sin boriga muradu waskula goce ci ngum sam kufur mana boriga ine Luqman al-Hakim si mayno bora kan ayinga kaba bora kulu Luqman al-Hakim ane bor kan basiri bore almane agogun ngi jina hakin gungi jine hakin gwaji ne ngina wasanda Luqman al-Hakim
irko subhanahu wa ta'ala ante borno kan adanga yengo kugumo yanno kadhalika la sabo ga bagumo lukumar waskur ka gosalan kanim di kam mana borno kirko subhanahu wa ta'ala no hikma lukman al hakim irko subhanahu wa ta'ala darzandi yanno kadhalika ko batu jinan da banda amma tabbat lukman mai kan nabiyan mano matkan bo fonga filanda lukman al hakim ay kan ce kan man kan nabiyan mano irko subhanahu wa ta'ala sannora na kirko ni hakika in lukman no hikma ngano alfagay ne irko no berey dal silamatarai wa kadhalika timandiyan amma irko subhanahu wa ta'ala man bangan wahayora kan inti annabiyan ma wani abu nug ma na salafai koi kasum mujahid da sa'id ibn musayyib haifu kalam ko ibn abbas yan ine kan lukman al hakim man annabiyan mano amma borno kan gondi hikma ina annabiyan matara tabbat lukman amana sambu matkan iddiyada amma mu baka wada alfagay na man tabbata amma lukman al hakim borno kan alfagay fillara agate mana tam bonko ni fosi yanno lukman burbino halaka so lukman burdungurino amma murku subhanahu wa ta'ala ma ka kasila bo bandabo ine adam yiji bormu siga hamo kayne woguna ko donda wa khasatan matkan zarmay gini alburmanci bokko kiga sambu imne kala daga be na gunda hawrandi alburu alburdeno matku ka goda alburdeno daga hamo bayri wal ga hamo dunguriya tabbat alburgoina deena ga siga hamo sadorandi lukman de borno kan maci alman koyno maci dalili beri koyno yanno maci yali beri koyno yanno lukman al hakim manci danga borno kan fatta windi kan gonda jamara lukman al hakim borno kirko subhanahu wa ta'ala darzandi yanno ko subhanahu wa ta'ala lukman batu lukman al hakim borno kan ala sabu kugumo yanno kadhalika asanno sibagumo ine lukman asijir bizarra lukman al hakim tabbat borno kan asi borkun man baykini ne kan lukman goga haru kicewa yanno lukman al hakim asi muradu feri ko sandi ko yang borejin yawo yanno lukman al hakim borno kan mor manazibi lukman al hakim borno kan ko bonko ne do ziyara wati kulu lokaci kulu agogo na bonko ne ziyara akwai ki nasiha yanno kadalika gi yamar wadi mandi ne lukman al hakim wati kulu bore gwa windanta bore gwa bandi alwati kulu bore go samu kufun mala lukman al hakim ga matki samu kufun mana annabi mai ga lukman al hakim borno kan irko batu amma mu tabbat lukman man kan annabi munu alwati kara lukman ba fune har ka sal fagin kerfo amma san zanzanganta inganda annabi dawud alayhi salatu wassalam ngenu ba fune mana alwatifo wani yiti wakan mu mana alfagi bayan koi kan lukman al hakim alwatu rana ba fune kamar ganda annabi dawud alayhi salatu wassalam insha Allah ya kusin albarkante irto lukman kisami kadai insha Allah bore mil kubai iri hino gore da gidi bodda zan tafakko kan kisse ka diro wana kiddu dai kuma da mizan ahsanati ra minno ikhlas nagira tilkum ya firsi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.